mai wata tsara ka sa ido kada kan yardar ka ya Allah dan da Muhammadu Mukhtari tsaro bai duka na maulidin madajar gayar Mukhtari yau na majar ga mun zo maulidin shi shugaban Mukhtari Allahu salatu ka da fati naka nake bara adadin kowa da komai naka ka tattara Mukhtari mai martaba mai daraja sayyidul lawara Allah ahadu Mukhtari lale lale mahmud maula
adalci ya cika duniya sai da zuwan ka da ilimi ya ce wa ya duniya sallah zo me zakka haji babu a duniya sai da ka zo ma'aikin Allah mu ka sama alkhairi yau ga ma jarabe ya mun zo maulidin shi shugaban mu gutari mutanen jaraka ya nai muku babban alnishir gutari saduwa da sirrin ma'aiki mai yau ne labadar kamar adadi